na gani tun da kayan jankin karashe bai ji gabatar filin badar. Sharruka na mutum aljan ya tabara Allah duk kai ke mana, har da sharrin ban ji ba ban gani ba na karfe ma yayi mana. Duk da mu ba kowa bane ba annabi ne ya saya mana. Fi kowa dacewa tun da dai da na muke yin alfahar. Kai salati ba da ga mai martabar da ya zama toka milu. Sayyidil anbiya'i wal mursalin gatan kaunin muzammilu. Mai gidan Jibrilu da Mika'ilu da Israfil Azra'ilu. Shi kadai aka bai wa mala'iku sun taya shi cikin yakin Badar. Dukkanin ashabu da shehidai har waliyai ma bambam, wanda duk ya rike ku ya sha wanda ko